Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To yan uwa barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna mu gyara mata wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take daukar nayin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye. Kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su kuma magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah a wannan bidiyon za mu kawo wani sirri wani sirri mai ƙarfi mai tasiri wanda mutane za su sha mamaki, kamar yadda muna kawo abubuwa mabambanta, abubuwa masu ban mamaki wanda mutane suke ji kuma su ji yadda suke da tasiri, yadda suke da amfani a jiki ga lafiya cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. To a wannan bidiyon ma ga mu da sabon wani abu. Za mu yi magana akan zoɓo da muka sani namu na Hausa, zoɓo wanda ake shuka shi da damuna da kaka lokacin da amfanin gona ya yi a yi amfani da shi, wani a sissiyar shi. Zoɓo dai da muka sani, zoɓo namu na Hausa. To sirrin zoɓo wajen ƙarawa namiji kuzari da ƙarawa namiji ƙarfi. Yawwa, to wannan sirrin yana da kyau mazaje su yi amfani da shi, ko kuma ce a rika amfani da shi a gidaje, domin zoɓo yana da nashi tasirin na musamman. Akwai fa'idojin da zai baka idan kai amfani da shi da ruwan sanyi, akwai kuma fa'idojin da zai baka idan kai amfani da shi da ruwan zafi. Saboda haka sai a bibiyi masana ko kuma wanda suke bibiyar mu, insha Allah a hankali za mu kawo muku dukkan irin waɗannan sirrukan ku sani kuma ku yi amfani da shi. Domin mukan kawo sirrin da ba mu sa a Facebook ba a nan, mukan kawo sirrin da ba za mu sa shi a TikTok ba a nan, mukan kawo sirrin da ba za mu sa shi a WhatsApp ba a nan, mukan kawo sirrin da in ka tambaye mu ma a waya ba lallai mu samu dama mu faɗa ma ba. Amma da ke wannan yana cikin tsarukan bidiyoyin da muke yi, to idan muka zo kan abu mukan yi bayanin shi yadda ya kamata domin mutane su amfana. To wannan dalilin ne yasa a wannan karan ma muka zo kan zoɓo a wannan sirrin na maganin ƙarfin maza. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha din, da ku danna mana alamar subscribe da gashi na ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Assalamu alaikum yan uwana mata. Ina masu fama da ciwon nan mai naci kamar talauci, wato infection, ciwon sanyi. Bani lokacin ku kaɗan ku saurari wannan bidiyon nawa. In dai matsalar ki tana ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da zan lissafa: ciwon mara, tarfar ruwa mai kamar busa ko majina, ƙaiƙayin gaba, kurajen gaba, har ma da magance wasu cututtukan domin kare lafiyar mahaifa. Duk wannan maganin yana magance wannan abubuwan da na lissafa. Ne kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na ambata a baya, ku yi amfani da wannan maganin. Za a iya samun wannan maganin a cibiyar Kazimiya Islamic Center, ko kuma ku kira waɗannan lambobin domin ƙarin bayani. Insha Allah, kamar yadda muke magana akan wanda suke fama da matsala ta rauni, matsalan kankancewan gaba, hana saurin kawowa, kuma rashin ƙarfi, rashin kuzari, rashin sha'awa, dai rashin ruwan sperm mai kyau da rashin sha'awa ma duka akwai matsaloli. Akwai hanyoyi da yawa da suke iya kawo wannan. Idan mutum yana yawan aiki na gajiya kuma ya zo bai sami isasshen hutu bai ce zai kwanta da mace, gaskiya ba zai yi abin kirki ba. Ko kuma idan mutum yana da cuta irin cutar hawan jini, irin ciwon siga, irin gasu nan dai cututtuka daban-daban, ko kuma idan sanyi yawa mutum katutu ya mara illa, sanyi idan ya ci karfin mutum, to shi ma yakan iya samun wannan matsala. To amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha din, da ku danna mana alamar subscribe gashi na ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. A gurguje abin da muke magana shine zoɓo. Idan aka samu zoɓo namu na Hausa, idan aka samu zoɓo, ana ko a daka shi ya gari, ko kuma a same shi a yanda yake. In a ɗanye yake za a yi amfani da shi, in a bushashe yake za a yi amfani da shi. Idan ka samu zoɓonka kamar cikin hannu, sai ka samu ruwa kamar kofi biyu, sai a zuba shi, sai a tafasa shi kamar minti 5. Idan aka tafasa shi kamar minti 5, za a ɗan iya sama 'yar ƙaramar citta a ciki. Idan aka tafasa shi kamar minti 5, sai a sauke, sai a tace. Da ɗan ɗumin shi za ka iya sa siga, za ka iya sa mazarƙwaila, za ka iya sa zuma, duka ka sha. To in dai kana shan wannan haɗin zoɓon, to in Allah ya so yadda za ka samu waraka a wannan matsaloli na saurin kawowa ko kuma rashin ƙarfi, rashin kuzari, duka za a samu waraka a su cikin sauƙi ba tare da sha wata wahala ba.
ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta mu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta idan har wannan bidiyon